Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa Global TV One, tasha ce mai ƙayatarwa mai kawo muku shirye-shirye kala-kala. Idan wannan shine zuwan ka na farin, ka danna subscribe sannan kuma ka daura ƙararrawar sani. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanku da ƙara garawa wannan tasha mai albarka ta Global TV One, wanda insha Allah ya mun kawo muku wani shiri ne zuwan dan takar shugaban kasa watan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wurin fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, inda sun tattauna wasu muhimman abubuwa, inda nike son in lura da ku wasu abubuwa daga cikin abubuwa da suka tattauna, wanda insha Allah ku zan kawo muku wannan shiri yanzu. Sai ku biyo mu domin ganin abin da za a kawo muku. Fata dai Ubangiji Allah ya muna muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لا تقل رسمتم يا لو ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحملون شيء من امر الله ما شاء ولا يقولون ان الله هو العليم الحكيم سنة وطن وسبح بهم ربك وسبح بهم ربك على ما لقيك ما توصلي دوا نفسي ايوك انت على انت عمد الله الكريم الله كبر شوالا دوتين mai girma sanato kuma dan takarar shugaban kasa, muna roƙa maka Allah, Allah ya maka jagora, Allah ya baka wannan matsayi ko ne ya baka Allah iyan maka, Allah ya baka wannan matsayi ko ne ya baka Allah iyan maka, Allah ya baka wannan matsayi kuma Allah in ya baka Allah iyan maka, Allah ya sa ni kuka zo wannan jiha ta mu lafiya, Ubangiji Allah mai da ku wanda ku tafi lafiya, ya ƙara muku tsaro, ya ƙara muku imani, ya ƙara muku nasara a bakin aiki. Ma wato abokan aiki suke tafi tare da kai, Ubangiji Allah ya ba su iko rike maka amana, kai ma Allah ya baka iko rike amanarsu. Allah ya taimake ku gaba ɗaya, Allah ya zo da wani ƙasa tamu lafiya, mutum suke faru a wannan ƙasa tamu, Ubangiji Allah ya kwantar da su, Allah ya sa in ya ba ku ikon gyara wa'innan fintunu, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya taimake mu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka nasib. Rabbana hawlana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan godiya ga Allah da salati da fiyan halitta Allah baki daya, annabun rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta imani da musulunci, kuma muka samu waɗannan jagorori a wannan gida mai albarka, gidan fadilatu Sheikh shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna, wacce marigayi ya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, wanda kuma malamin shine khalifansa na farko, wanda a yau yake karban bakuncin mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma senata, wanda kuma wannan gida dama kusan gida ne nashi, wanda kuma wannan abubuwa da suke tafiya tsakaninsa da fadilatu Sheikh abubuwa ne masu dogon tarihi. Dan haka ranke dade ga Sheikh nan kusa da kai, Sheikh Muhammad Asani a Najingar Hafizullah, wanda yake kusa da kai tare da malam akwai shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, ɗaya daga cikin wato waɗanda suke jagororinmu na ƙasa, wato Sheikh Nasir Abdul Muhyi, wanda shi ma yana nan a zaune a wannan wuri. Bayan shi akwai maji na ƙasa kuma Hafizi wato Alaramma, wanda kuma shi ne yake lura da dukkan abin da ya shafi jarrabawa na makarantunmu na Asabar da Lahadi na ƙasa. Hafiz Bala Yusuf Idris shi ma gashi a zaune. Bayan haka akwai ɗaya daga cikin masu lura da wannan gida, kuma babban darakta na yin agaji, kuma ɗaya daga cikin manyan limamanmu na jama'a, wato Ustaz Muhammad Raji Musa, ina zan zaune. Kace ta kwarana za ka ce.
wanda yake lura da harkar tsaro a ofishin malami wanda kuma ɗaya ne daga cikin jami'ai na wannan jam'iyya ɗan takararmu na sanata wanda kuma shine yake lura da harkar tsaro na farin kaya wato Salan Alhaji Shafi'u ya koko wanda gashi ne shi ma duk da ya taho a tawagarka amma nan gida ne zan fara gaba da shi wannan fata Allah ya bada sannan akwai jami'an tsaro na farin kaya da kuma yan agaji a can waje wanda duka kowa yana da burin ya ga zuwan ka kamar yadda aka sanar tunda aka ganka a masallaci an sani mai yiwa akwai musulmi da Allah zaka ziyarci fadilatul shehi dan haka muna fata wannan tattaunawa da za a yi Allah ya sanya mata albarka kuma abinda kuka nufa yake gaban ku muna fata Allah subhanahu wataala ya muku jagora inda kuka zo lafiya in kun kammala kuka tashi komawa gida Allah ya isar da ku zuwa ga iyalanku lafiya Allah ya kuma rakiya to na sani kamar inda mai girma His Excellency ya fara bayanin mu ma za mu ji waɗanda aka taho da su domin in mun gansu ɗan uwa ne mun ƙara fahimtar juna da su a'udhu billahi min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ba kuma Allah kuma ya tuba to jama'a assalamu alaikum ni zan gabatar da limamin masallaci na ne na gida shi ma dan nan gida ne a madadina da duka al'umma da muka zo da su ya san godiya malam godiya wa dukkanin jama'a da suke wannan guri musamman ganin yanda malam ya zo ya karbe mu da kansa da kuma wannan muhimman mutane wanda da yawa dama manyan na riga na san su saboda haka muna godiya kwarai da gaske kamar yadda aka yi bayani mun zo wannan jiha ne domin mu zo mu buɗe ofisoshi kuma mu tattauna da shugabanni na jam'iyya da 'yan takara da sauran manyan mutane to amma shigowa wannan jiha ba za ta yi wa a shigo ta a tafi ba zo an ga malam a gida an gaishe shi an nemi addu'arsa an nemi goyon bayansa duk da dama shekara da shekaru muke tare da malam kuma kullum kwanan duniya muna alfahari da shi muna jin daɗi ƙwarai da gaske irin yadda yake tafiyar da al'amura na koyarwa ta al'umma da limanci da sauran abubuwa yadda ƙasa za ta zauna lafiya yadda kuma za a yada ilimi a wannan jiha ta Plateau da ma Najeriya ga baki ɗaya saboda haka mun gode wa Allah da ya ba mu wannan dama muka zo a wannan gida kuma ita wannan tafiya dama ce mu zaga muka abubuwa da suke a ƙasa mun zaga tun daga Abuja mun taho a mota mun zo mun ga irin wannan hanya tun daga Abuja har zuwa cikin garin Jos hanyar babu kyau ba daɗi kuma yawanci ma hanyoyin duka haka suke musamman ma kuma wannan gida mun zo mun ga wannan gida daga inda ma a cikin rashin kyan ma zuwa wannan gida a cikin Jos din ma mun ga abubuwa wanda suke Allah idan an samu dama za a gyara za a inganta yanda yake malam ya taho zai kwance sa wata kila ma yana wani nazari ya shigo gida ba tare da kuma burinmu ne duka mu taimaka wajen harkokin ilimi wajen harkokin tsaro tattalin arzikin ƙasa kowa ga inda halin ƙasa take ciki mutane da yawa a halin yanzu sun zama abin tausayi ko dai dalilin tsaron wanda a halin yanzu muna zaune din nan Allah kaɗai san mutanen da suke hannun mutane waɗanda suka ɗauke su a daji a irin wannan lokaci na damuna babu ɗaki babu wurin kwana yawanci a waje ƙarƙashin bishiya da cikin duwatsu wannan abubuwa ne wanda suke na takaici wanda muke ganin Allah yarda
mun samu dama za a gyara burin mu shine matasan nan yau mun ga matasa da za su mallaka a garin nan masoya kuma wannan soyayya ba za ta yi ba dole sai da yanda ko da dai ku faɗa da baki ba to mu nema wani abu ne yau mun ji dadi a masallaci musamman a cikin mu uku wanda muke musulmi wanda muke takara mallaka yayi magana amma duka da ya faɗi tsakani kowane da kowa amma babban magana wacce muka ji dadi shine mallan ya ce a nemi masu amana to kuma ka san da an ce amana dama an san gidan amana ai ba ma sai an kabi wanda abubuwa suke ba saboda haka muna godiya kwarai da gaske Allah ya ci mana kuma muna fatan Allah ya bamu nasarar wannan abin da muka sa a gaba domin mu inganta rayuwar al'umma a wannan jiha da kasa gabaki daya saboda haka a madadin mu gabaki daya muna godiya kwarai da gaske da mallan uwa da lokaci domin ya karbe mu kuma muna fata wannan zuwa ya zama ginshiki wajen inganta danƙon zumunci da soyayya tsakanin mu da wannan gida mun gode jama'a assalamu alaikum alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam ta jama'a kamar yadda kuka ji na bude jawabi na wannan matsaya mai albarka da yawa Allah mai girma da daukaka ya bo da godiya kuma dama yayi alƙawari wato wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum tabbaci la in shakartum wallahi ubangiji mai mana ni'imomin da sun fi gaban kidayawa yace idan kun gode la azidannakum wallahi zan kara muku to gaskiya muna daidai wani guri da zamu karewa Allah godiya domin haduwa da masoyi na imani da musulunci yana daga cikin abubuwan da ke kwantar da hankali ya farantawa mutum rai a ji dadin halartar wannan jiha ta Plateau mai albarka jihar mu ta gadan gado wadda tana ɗaya daga cikin jihohin Najeriya masu albarka wacce take cike da 'yan Najeriya kusan daga kowane sashi har ana kiranta semi Najeriya a turancin Ingila na ke zato cewa wata 'yar Najeriya ce da kusan kowane wakili na kowace jama'a akwai shi ana to jagora mai jajircewa irin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Kano Dado a Plateau na ke ta ɗauki hankali yawa wanda ba yau ne sabonmu da shi ba kuma sabon na haɗewar manufa ce a fagen imani da fagen damuwa da al'umma ta ci gaba ba tare da nuna bambanci ga wani ɗan adam don ƙarancin dukiyarsa ko don bambancin imaninmu da nasa duk ba wannan ba don mu musulmi ne kuma alƙur'ani Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa kada kiyayyar wa'yansu mutane don ƙabila ko don bambancin addini ko bambancin samu ko farar fata ko baka ko gurin zama ya sa ku yi wa mutane adalci ya iddilo Allah ce ku yi wa kowa adalci ko a ƙarabu littaɓuwa wannan shi ne mafi kusa da tsoron Allah da zai bai wa ɗan adam kyakkyawar rayuwar duniya da makoma lahira to gaskiya maganganu na fili da na masu zurfi to Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abokin taunawa ta ne